nan cibiyar gidauniya ce wacce ake ginawa ta tallafa marayu ta Katagun Local Government karkashin Kwamar Shehu Sa'idu zone kai. Yanzu dai gashi mun iso gurin da ake aiki, filin da ta mallaka domin gina wa marayu wajen kwana da makaranta da gurin da za a koya mun sana'a insha Allah. Alhamdulillah, sunana Kwamar Sa'idu da kuwa ce a kungiyar tallafa marayu da marasa galihu a Katagun. Kamar yadda kake gani nan ne kan hanyar Chokel. Nan kuma shine makarantar special school wanda muke opposite da ita. Alhamdulillah, to ga wannan gini yau 8 ga watan 6 gini yayi nisa alhamdulillah, yadda wani bawan Allah ya bada tallafi da sauran al'umma suke bayarwa. Kamar yadda ka gani nan kana gate din shiga wannan makaranta, wannan gidan marayu, sannan kuma nan ɗakin mai gadi ne da baranda da banɗaki. Yawa idan ka shigo ciki za ka samu rijiya, ga rijiya, sannan nan farfajiyar za mu yi wurin cin abinci na kamar shakatawa ko da baki sun zo. Bayan su waɗannan yara marayu, idan baki suka zo za a ɗanyi wani decoration a nan mai ban sha'awa yadda yara za su na ɗan cin abinci. Bayan dining hall nan ba a na ɗan shakatawa a huta, har baƙo ma in ya zo ganin marayu zai iya zama a nan wurin ya ɗan ci abinci mu sauke shi. Kamar nan kuma da kake gani baranda ne ta ofis ɗinmu da ma'aikatanmu. Nan shi ne ake cewa waiting room. Waiting room shine yadda in wani ya zo wurinmu ko kawo tallafi ko ya zo ganin marayu, ba aka kawo maraya zai zo tsaya a nan wurin. Nan shine ofis ɗina, nan ofis ɗin ma'aikatana. Kamar yadda ka gani ofis ɗin ma'aikatana ne nan kuma shine ofis ɗina da banɗaki. To alhamdulillah, sannan in ka taho nan akwai farfajiya, sannan nan ga hostel na ɗaya, ga hostel na biyu, ga hostel na uku, ga hostel na hudu, ga hostel na biyar, ga hostel na shida, sannan ga stove, sannan ga toilet guda 4, sannan ga wani farfajiya kuma a toilet din an yi wani baranda. A barandar an gine, za a gine shi gaba ɗaya yadda ko da ka fito a ban ɗaki ba za ka yi ido 4 da mutumin da yake waje ba. An sa abin da zai saya mutum. Sannan ga hostel na 6, ga hostel na 7, ga hostel na 8. Amma kuma hostel ɗin namu guda 12 ne. To yanzu guda 8 muka ɗaga. Kuma su ake yi insha Allah idan aka kammala. Ya daidaita su ma sauran za a daga cikin da aikin dai a hankali za a yi. An fara kuma muna sa rai insha Allah wannan aiki ba zai tsaya ba sai an gama shi da yardar Allah, tunda komai na Allah ne. Su dai masu taimakawa Allah ya buɗa musu, ya hore musu, ya ba su ikon ci gaba da taimakawa. Yanzu kamar ya ake kuke wannan aiki naku? To aiki ai al'umma ne suke taimakawa, tunda kamar mu masu hidima a marayun ba mu da ƙarfin da za mu iya yin wannan abu. To amma cikin yardar Allah al'umma su suke ƙoƙari, suke ba da gudunmuwa. Da yawa ma ba sa so a faɗi sunansu, suna cewa kawai suna yi ne don Allah, kuma Allah da suke yi don shi ya gani. To alhamdulillah. To kamar akwai wani abu da kuke bukata a gun ita al'umma ne wanda kuke bukata taimako? Abin da muke bukata yana da yawa a wurin al'umma. Na farko su shigo, ba wai kuɗi ba, su shigo su ba da tallafinsu a wannan gida. Siminti za ka kawo, yashi, bulo, ƙasar ciko, ta yaba aikin za ka zo kai magini ne, lebura ne, duka abin da kai babu ne. Yanzu ana aiki a nan mutum zai zo wani ya kawo naira 100, wani 200, wani 500, wani 1000, wani 2000, wani 5000. Haka ake ta yi. Al'umma sun ba da goyon baya sosai akan abu. To kamar waɗanda ba sa gari kuma ta yaya za su tallafa muku in suna bukatar? Waɗanda ba sa gari a ko ina kake a duniya ba Najeriya ba, akwai account number ita na asusun wannan gida, za a iya sakowa a cikin wannan account number. To ya ka karanto mana account number din mu je?
to account number mun tashi tura bidiyon za mu hada da account number din mu tura. Okay, to shi ke. Saboda ban rike shi akai ba, amma sunan account number din shine sunan wannan gida. Okay. To akwai wani hadafin ku ne akan dalilin da yasa kuka gina wannan gidan marayu din ne? Babban abin da yasa shine kamar gida na haka akwai marayu, sannan wasu kuma haya muke kama musu. To ka gani, amma idan aka samu wannan gida duk wannan diletan ya kare, saboda akwai wadda aka bata marayu ta rike, aka ce ma an rana ɗaya aka zo aka ce ta tashi ta bar gidan. To kaga duk in aka samu wannan gida, duk irin wannan ko tare da neman kuɗin haya ko wani abu, duk kaga ya riga da ya kare insha Allah. Yawwa, kuma za mu haɗa marayu mu wuri ɗaya kafin mu fara koyarwa a nan. In Allah yadda za mu samu mota da za na kai su makaranta ana dawa da su, in kuma duk komai ya kammala har makaranta mu fara koyar da su a nan ɗin da zaman su da komai, to duk falillahi alhamdu haka muke bukata. Akwai wani tun daga filaye nan a jikinmu duk an daddaga, an ce muna bukata za a siyar mana, to muna so mu fada da abin amma sai a hankali. Insha Allah fatan ku dai shine gudunmuwar ta su al'umma su karbi gudunmuwar a filin gefen mu, za ka zo ka siya mana alhamdulillah. Na ce ita kamar karamar hukumar Katagun ko kuma Bauchi State ko kuma akwai wata kungiya wacce take tallafa min, ko kuma a hukumance akwai wani taimako da kuke samu ne, ko akwai wani karfafawa da aka ba ku? Babu. Asali ma wasu daga cikin su ba sa son wannan abu da muke. Yawa, mu dai al'umma dai da ka gani, al'umma kuma ba 'yan siyasa ba, al'umma su suke mana wannan tallafi, ma'aikatan gwamnati da 'yan kasuwa. Yawa, amma babu layin wani 'yan siyasa wani gwamnati. Ita dai gwamnati ta sani, da wadda ta shuɗe da wadda take kai duk sun sani. Gwamna ne, matar gwamna ne, duk wani ba na cikin hidimar gwamnati ya sani. Amma bai bani abu ba, barin zo na yi ƙaryar na ce ya bani ba. Shine iya maganar gaskiya. Ku dai ku buƙatar ku shine ita al'umma inda ta zo ta taimaka da gwamnatin. Misali, ai gwamnatin ma an fi so ta yi kokari ta zo ta taimaka, tunda wannan ai kusan aiki ne ma nasu. To muna maraba da su zo su tallafa, ba kuɗi fa muka ce su zo su ba mu ko wani abu, aikin ma su to da ma'aikatansu da komai su zo su yi. Babu laifi. To Allah ya taimaka.